falalar yawan kyauta. Mutum ya yawaita kyauta ashe abu ne mai kyau a sunnar manzon Allah. Ta ina muka samu haka dai cikin waɗannan hadisai manzon Allah ya ce an yi utiyahu Allahu al kasir, mutum ne Allah ya bashi dukiya da yawa fayunfiqu minhu, sai yana ta bayarwa fayuksiru nafaqa. manzon Allah ya ce kuma ya yawaita kyauta din, ashe yawaita kyautan ya dace da umarnin manzon Allah. Yawaita kyauta yana daga cikin abin da annabi yake nufin cewa a yi sha'awar mutumin da Allah ya dora shi akan wannan hali. Sannan na takwas, jawazul infaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan hadisai ya nuna mana cewar ba sadaka ce kaɗai mutum yake iya da dukiyarsa ba, hatta kyauta daban, sadaka daban. Domin cikin riwayoyin da muka karanta manzon Allah ya ce wa rajulun a'atahu Allahu malan fa huwa yunfiqu wa yatasaddaqu. Kaga biyu ne, fa huwa yunfiqu wa yatasaddaqu, yana ba da kyauta kuma yana sadaka. Me ya bambanta su? Ibn Qudama ya yi bayani kamar a littafin al-Mughni, yana mujallar na 5 shafi na 379. Fa zahiru inna man a'ta shay'an yanwi bihi ila Allah ta'ala lil muhtaj. Idan ka ciro dukiyarka ka ba ma wani a zuciyarka kana son ka kusanci Allah, to wannan shi ake kira sadaka. Wa man dafa'a ila insani shay'an, idan ka ɗauki dukiyarka ka ba wani littaqarrubi ilai, dan ka daɗa kusantar shi, ba wai a zuciyarka saboda ka kusanci Allah ba,